'yan Sara suka ne. Madaki, hey, 'yan Sara suka ne. Madaki, hey, 'yan Sara suka ne. Madaki. Allah Fati. Tun fa shekaran jiya da kika zo mai kwanakin ki da kuma ke kin san ina da bukatun ki a kusa da ni. Matsala na da ke kenan ƙarya yanda ka san wani boka wallahi. To ba waki sauri ina gida ke kin san ina da bukatun ki. Yawa. Abu Talatu ya kake haka ne in ka biya na yarinyan nan ciwon nan fa bare warke ba. Yanzu ka duba ga ciwon na har ruwa yake ka biya na mata ya kamata ka rabu da su a samu ciwon na ya warke. Yanzu dai ba komai ga maganin nan na siyo maka. Ni kan waye a labarin dan sandan nan ne dai zo mu koma asibitin nan ma kuwa. Ai dan sandan nan dan amana ne ba karamin kokari ya mana ba. Dan da ba din ya ga halin da muke ciki ba da ba a san yanda da yi ba. Dan sandan nan nake gaya ma ya bada komai na shi da an ki karban mu ne ma kwata a asibitin. Amma ya tsaya tsayin da ka ya bada komai na sa karbi kake. A gaskiya yayi buda uba wallahi yayi buda uba. Wai shi yan si madaki ma san halin da ake ciki kuwa. Madaki, hey. Na bai sani ba na gama tun wani tafiya mission Abuja da suke har yanzu ba su dawo ba gashi injin da ya turo ma yaran nan sun kwaci. Suwaye masu kama wannan aikin ne. Kuma wai yaran nan har gido shi ne dai mun wannan aikin. Me ya barbin kan fadar ya tawo. Sun yan bura uba har gido a me ne kace har gido yaran nan mu muke ba shi wani falon gobe. Har gido ne kace maka wannan aikin. Duk wanda ya hana uwar wani bacci uwarsa ba za ta yi wallahi. Kai ina aboki da dakata na rantse ma da Allah akwai matsala. An kawo sabon SP ba bai da lungu kwarro ba inda ba ya shiga baya kame ka dakata ba. Kai da Allah ware inda rabbana ba wahala. Sara suka ne. Madaki, hey, 'yan Sara suka ne. Madaki, hey. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. 'Yan Sara suka ne. Madaki, hey, 'yan Sara suka ne. Ga aika idan a rigido ya zo ka bashi. 'Yan Sara suka ne. Madaki, hey, 'yan Sara suka ne. Madaki, hey, za ku yi Sara suka. Kai ne zuru ba ta cin zuru kai kadai nake gani in ji kwanciyar hankali. Na je gida kawai na ji wani mummunan labari. Kai abin ya birkita mun hankali na gaya ma wai an Sara mu. Wai ni ne da azuwa tsokale mun gida. Wai ka duba saurayin dadana yana kofar gida yana hira ya zo aka dan kakkamface shi abin haushi ma mamana to ina faɗa maka za a mutu ka kira mun shange a rikici gari ta rikice ka kira mun shange. Yau mai gida dole a fito kure shi tun daga kan alba shi ko da ko ka za mu aljani ma yau in bai faɗa maka shi ko sunansa yayyan kashi ko nagode na faɗa na faɗa nake nagode alaku da muke yaran fela mun siyar mun sace mun sai mai abin jaje kwanan silba muke ba ma tsawa mugun magangari sai kura wallahi ni itacen kan kabari ne dan uban kowa ni ne da ilu karfi suka taran za ka je ka kabari ka shage damana Madaki MC ya shigo gari. Je mu sakanta. Je. Ai da mu da shagon na haushin sarki kuma ina jin wannan sasso ka dawo. si Madaki to ya zo mana ga yanda dan lankwame shi in yi loma ɗaya da shi. Madaki, hey, 'yan Sara suka. Ƙarya ne da ka ta shange wallahi karfe kura ne takan cime shi ma. Wai ne yaran da suka muku wannan abun wani mataki kuka ɗauka?